kuna ta maganan wani mahaukaci. Allah na tuba zai nuna mana hauka ne? Haukan zai nuna mana? Ta Malam Muhammadu baka san haukan wannan mutumin ba. Haukansa na banza na obi, a banza muke zuwa mu kaga ina injin tap nan na masu moya. Gar nake zuwa in je in sa baki na a bututun wajen salansa in ya dinga tal wannan da shi nake cakewa na asuba. To ai wannan mahaukacin haukansa tuburan ne. Kai kana ina ma har yazo amma ka. Wanda karin ya kaya mun. Yana zo yana ta kan yana. Kawai ya doke ka. Haka ya mu. Bana nan Allah sarki. Malam Muhammad inda nake ga mahaukacin nan ka bar shi kawai. Ni fa mahaukata da kuke kallo ni asali na ma me sai ta mahaukata ne. Kai na. Jara mar zama zan yi. Dan kansa na duce shi guda daya. Billahi lazi haukan da ta yi. Yanzu kun gane ba? Fatsari nake. Baran je dawo. Kar ku daga mahaukacin nan kafa dan Allah in yazo san samu ku rike shi. Ku rike shi. Shi Malam Muhammadu bai san tsoron mahaukata ba ko kadan. Ai haka yake ai bai san tsoro ba. Ba tsoro wani tsoro kuma balantana nan mahaukaci Malam Muhammadu ba tsoron mahaukata. Ba tsoro. Ai ni wannan Malam Muhammadu da zan samu irin hali irin nashi na daina tsoro ni ma. Ai ko ni ma ga ma ko ni ko kadan. Ko ni in fada ma gaskiya. Ko kadan baya tsoro. Aya. Wannan wasan mahaukaci. Kai. Aradu Allah. Ba mamaki. Wato Malam Muhammadu ya ga mahaukacin ne ya gudu ya bar mu. Zai yi. Haka ne. Haka ne ya ce yana jin fitsari. Sosai ina gaya ma amfanin gona an samu sosai. Ni fa da na je gona na fa na ga tsina ba duk ba su fara nuna. Kai malam. Wallahi na faɗa ma kawai. Yawwa dakata tukun. Wai da Allah in tambaye ku mana. Kuna ji? Ya labarin wannan mahaukacin ne? A albishirinka. Ina jin ka. Ai mahaukacin nan da tallafin Idris Mamman Dukwa na faɗa ma ya taimaka an biya kuɗi an kai shi asibiti a birnin yayi. Kai dan Allah. Alquran ga ma yanzu ya samu suna buga. Mamman Dukwa dai wanda yake neman gwamna a shi ikon Allah. A lalle mutumin nan insha Allah wannan karan mu shi zami. Muna yin shi. In dai mahaukacin na ya samu haka. To gashi nan ya tarar mu. Yanzu ba ka hankalinku ya kwanta ba. Tunda yanda ya addabe ku da. Ya kamata a ji a duba. Alkawari ne ya kamata je mu duba shi. Ni kaina ma fa naji wani waye kawai zama mahaukacin zan yi. Allah Idris nan ya wurga ni ya sake mu. Kai. Mu je yanzu mu duba shi. Ai za ka yi shi. Ina wannan ne kanin shi da nake gaya ma shine. Okay, wannan ina yayan kai na gida? Yana bakin koyi. Okay, yana bakin koji ko? Ya samu lafiya. ya samu lafiya yana bakin koyi. Okay, yana bakin koyi. Ya kamata mu same shi. Ya faru kake kuka ka zama lafiya an ce ka samu lafiya kana kuka kuma bakin koyi. Ba Allah. Lafiya kuwa? Wannan anya ya samu lafiya? Ya samu lafiya ba. Kwanan shi uku ai da dawo a birnin a yanzu ya samu lafiya. Ai kawai. To kukan da yake ba. Kukan da yake karka sha mamaki kawai yana kuka ne saboda abin da ya mana daga baya ne. Amma karka damu inda aka hankali za mu yafe ma karka damu. An yafe ma bawan Allah. Karka damu. Shikenan an yafe ma. Ni ba wai da haka nake kukawa To me yasa kake kuka? ba wai da abin da na muku bane nake kukawa Muna jin ka. To me sai su ga naira 10 ne na zuba a cikin kogin nan na jari yanzu bai zaki ba su ga naira 10 na zuba na daddala na jari yanzu bai zaki ba Har yanzu wani mutum bai samu lafiya ba. To kai in ban da rashin hankali ya zaka zuba sugan naira 10 a wannan rafkeken kogin baka garwaya ba. Ai ya kamata ya ka garwaya saboda ko ina ya ji tukunna ya kai test. Shashashan banza shashashan wofi.